wato dalilin da yasa jamhuriyar musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz shine kasar American a jamhuriyar musulunci ta kusar da sanarwar cewa ta bude bakin ruwan Hormuz kuma jirage suna wucewa, sannan kuma jamhuriyar musulunci ta ba da dama ga kasashe su zo shi manta a arha wato ta saki manta arha amma kuma da kuɗin China za a siya. Wato idan zaka je kamar irin su Saudiya da irin su Qatar da irin su Dubai ka sayi mai da dala, to amma idan ka zo kasar Iran ita za ta saida maka shi da arha, kuma bayan arha din sannan babu fito, ba maganar kuɗin fito, kawai zaka zo ka wuce ne, kuma idan ma kana so za ta iya kai ma har kasar ka, tana da jiragenta da komai. To sakin hanyar nan da aka yi sai jirage da suka fuskanci cewa kasar Iran ta saki manta da arha, wato kasashen duniya sai kowa ya fara barin sauran kasashen da suke zuwa default din kasar Iran suna sayan mai. Wato wannan grid din da kuke gani gabaki ɗaya jirage ne waɗanda suka je default din kasar suka shiga default din Iran suka sayi mai. To duk kasar da ta je ta sayi mai bayan jirgin ya fita kawai sai kasar America ta je ta baya ta kama wannan jirgin. Kasar Iran ta yi wa kasar American warning ta bari, kun ce sulhu na yadda ai sulhu, kun ce mu saki hanya ma yadda a saki hanya, to me dalilin ku da za mu sai da mamu ku je ku dinga bi kuna kamawa? A'a, ita kasar American ta fi son a je gunta a siya ko kuma a je kasashen kawayenta a siya. Ita bata yadda cewa a zo a sai na Iran din ba. Ita kuma Iran ta ce ba ta bukata ta yi amfani da dala. Ta ce ita da yuan take so ta yi amfani kudin China. Kuma sannan ya fi arha sosai. Arhan ma ta wuce arha. To dalilin wannan ita kuma kasar Iran duk wannan girin din da kuke gani sun sayi mai a kasar Iran sun saya, wato daga kasashe daga jin wannan bayanin kowanne sai suka fara zuwa suna sayan mai suna sayan mai. To sai da kasar America ta bari jiragen nan sun fita za su tafi kasashen su kawai sai ta dinga bi tana kama wannan jiragen. To bayan ta ga mai mata wani kasar America ta kiji, sannan kuma sai ta rufe hanya, ta rufe bodan gabaki daya. Su ma waɗanda suka je wa'annan guraren suka sayi man, su ma aka datse aka ce ba wanda ya sai wuce. Idan kuna so ku saki jiragen mu, kuma sannan kasar Iran ta ba da umarnin cewa kasar nan gaba duk kasar take bukata ma ta sayi man, in ma ba ta so ta turo jiragenta, in ko ba ta so to ita tana da jiragen, ta ba da kuɗi ta za ta cika musu a jirgin su, ta kama hanya ta kai musu duk kasashen da suke so su kai. Idan kasar America ta isa ta kama wannan jirgin, ko ba ta kama ba. To kun ji dalilin da yasa aka rufe nan, kuma sannan ma yanzu maganar sulhun babu. Kai in takaice muku cewa za a iya jin karan fashe-fashe ko kuma za a iya jin bayanin buɗe wuta tsakanin kasar America da kasar jamhuriyar musulunci da kuma kasar mamaya, saboda a yanzu da muke samun labarin cewa akwai kishin kasar mamaya za ta kai hari Lebanon, kuma jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa bom daya aka saka a Lebanon. To fa har yanzu makamanta akan shiri suke, komai zai iya faruwa. Saboda haka komai zai iya faruwa a cikin daren nan zuwa gobe. Ubangiji Allah ba mai gaskiya ni gaskiya, Allah ya kaskantar da mai ƙarya da